barka. Sunana Alhaji Zakari Isa Badda Sintilmawa. Na yi murna da zuwan manya-manyan baƙi wannan fili. Dama akwai waɗanda suka zama mana ƙarfen ƙafa a nan Badda a ɓangaren jam'iyyu. To, ɗaya na arewa da ni, ɗaya na hannuna na hagu. Amma kullum in na sallah ina addu'a Allah ya ganar da su, kuma Allah ya sa sun fahimta sun gane. Muna godiya da zuwan da kuka yi. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi. Mu jam'iyyar nan daman Yakubu nan gidanka ne, ba bako kake ba, kai sananne ne. Kai sananne ne, ba wani bako a nan. Dukkanmu gaba ɗaya barda da wannan garin menene sunan shi, gidan makama, ga wakilansu, kowa wakilin shi ya zo nan, kuma sun yi mubai'a, sun yi marhabun da wannan zama da zamu. In Allah ya kai mu zaɓe, ba mu da wani bauɗaɗɗe a nan, gida ce dukka wuri ɗaya ne, har sama har ƙasa za mu yi APC in Allah ya da. Wannan rana ce wacce zan iya manta ta ba, rana ce wacce take farin ciki a cikinta. Muna fata Ubangiji Allah ya shige mana gaba daga jagororinmu.